To wani tonon asiri game da masallaci da jarumin masana'antar Kannywood ta gina, wato jaruma Momi Gombe. Kamar yadda aka san tana bayyana a cikin fina-finai, Momi Gombe bayan bayyana a cikin fina-finai tana bayyana a cikin waƙoƙi a baya, wanda kuma ta gina wani katafaren masallaci, wanda kuma ta yi sanarwar cewa ta gina wannan masallaci saboda mahaifinta, ma'ana dai hadiya ga mahaifinta. Ladan ya kasance ga wannan mahaifi nata. Wannan shine abu na farko da jaruma ta taɓa yi a cikin masana'antar Kannywood, ko wani jarumi ba a taɓa yin wani abu makamancin haka ba. Amma dai an ce binciken kwakwaf da kuma bincike da gano wani abu da wasu mutane da dama waɗanda suke tare da kai sukan yi idan kai wani abin alkhairi ko kuma akasin haka. Bincike dai ya da maganganu akan cewa bai ma kamata mutane su yi sallah a cikin wannan masallaci da Momi Gombe ta gina ba. Duk da dai malamai da dama sun yi maganganu kala-kala. Wasu sun ce idan Momi Gomben ba iya fim kaɗai take yi ba, duk da dai fim ɗin suna kallon sa a wata manufa, za a iya yin sallah. Duk ƙanƙanta abin da take yi, za ku raya a ranku a wancan abin ta samu, ba a wannan layin da ake zargin ta ba. Ku danna subscribe don cigaba da ganin abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Za mu warware muku wannan tufka da warwara da kuma waɗanda suka dinga ƙwaƙulo wasu abu daga cikin jarumai a kanta don tona mata asiri.